za na saba rashin zaliha ƙaunarta ta yi girma cikin zuciyata. Ta yaya za na saba rashin zaliha? Da fari za na sa sarkin da ya yi ni ya sanya so a raina, kuma shi ya jarrabe ni da san zaliha baya rai bayani. Mai saurarona ga tabbiyun ta na yau ka zo ka ji ni, a lokacin da na tsaya a gabanta sai ku yi tunawa. Na ce da ku akwai zance a kanta in ba ku mancewa, idanunta na kalla zance a take yayi sauyawa. Da take zuciyata sai na ji ta hau bugawa wa ina ƙafa. A da na zo da ƙarfi na zancen da zan mata an maganinta, maganinta ya sa duk na birgita ta ce me za na yi mata. Sai na fara so kaina don kuna san ban da mafita. Haka dai ta bar ni ranar a gurin na kasa in wucewa. Kafin na zo gida sai zance ya zuci mai yawa. Shin wai wannan ne ta yi min kwarjini ne ina tambaya? Da dare yayi san barci gare ni ya ƙi ma zuwa wa ina ƙwafa. Da safe nan na zo makaran hita na zauna kuje, sai na ce da aboki ga abin da ya gudana ajiya. Amma zancen da ya yi akan tashi ya da hame ni kunjiya. Dan ba ni yin zato abin da ya faɗa kan ta gimbiya. Ina ta kokawa da zuciya ta hakar ta gaskata, ko dan da na yi nisa a santa ne na kasa in fahimta. Mai sauraro